Arewa Stars Comedian, masu barbaɗan nishaɗi mai saukar da hawan jini. To ai kenan. Amma fa baka jin garin nan baba, kaga yanda kake ƙara bubbudewa. Ai baba in gaya ma da kake ji kana gani na ba a taɓa mulkin da na samu lafiya na samu ƙoshi na jimjim na samu ƙoshi yanzu haka a wadace nake sosai. Kai ƙarya haki ko ɗan ƙaru ne shigo ƙasar nan sai ya talauci ballantana kai makarecin banza makarecin ni na ce na baka nan. Kalli matsaici sai ƙauran talauci yake yanzu haka bai da kosisi ya ga ƙoshi hasada yake yi. Abubakar Darakta BDNG ni ke token. Daga BDNG Entertainment Nigeria Limited.